Ga wasu fina-finan Indiyan Hausa na musamman daga kamfanin Sultan, Kishin ƙasa sai kuma Kwaro na gaba kuma ɗan sanda. Sannan da akwai fansar ƙauna sai kuma somin taɓi. Mu je zuwa Sultan baƙin duhu lida kada in cika ku da surutu. Domin samun waɗannan ƙasatattun fina-finan Indiyan Hausan kai tsaye ka suburbuɗe su ka saukar da su akan wayarka ba tare da ka sha wahala ba, to kamar dai yadda aka saba. Hanya ɗaya ce tal sauƙaƙƙiyar hanya ta shiga group namu na BIP. Group wanda ake biyan kuɗi a shiga domin samun fina-finan Indian Hausa daga kowanne kamfani, ba wai iya kamfanin Sultan ba. A'a, kama daga Algaita, Sultan, Yusuf Zamani, Mega, Dilop, Fikira, Al Hussein da ma dai sauran kamfanonuwan da kasan suna fassara fina-finan Indian Hausa baki ɗaya. To muddin ka zo ka biya kuɗin ka aka saka ka a cikin wannan group ɗin, to fina-finan Indian Hausa sai dai ma in ka sauke ka tura ma wani. Kwarai kuwa, ina 'yan downloading, ina masu kallon ɗaya-ɗaya. Wannan damar tamu ce baki ɗaya, dan ba zan ce taku ba. Gaskiya in dai ka san fina-finan Indian Hausa suna baka wahala kai ma baka samun su akan lokaci, to ga nesa ta zo kusa. Kwarai kuwa nesa ta zo kusa. Ka ɗauki namban nan da kake gani ka mana magana akan WhatsApp ko kan Telegram, kai tsaye kawai ka ce kana son shiga group namu na BIP. Ka ce dan koke ina son a saka ni a cikin wannan tsarin. Zai mu tura maka 'yan bayanai da 'yan kuɗin shiga group, ka bada kuɗin ka sannan a mazga lambar ka a cikin wannan tsarin. Sa'annan kuma da duk inda kake a duk ƙasar da kake za a karɓi 'yan kuɗin ka sannan a saka ka a cikin wannan group ɗin, kuma ka ci gaba da saukar da fina-finan Indian Hausa kana tura ma duk wanda kake so ka tura ma. Har fina-finan baya da suka fita babu kai a cikin group ɗin, da zaran ka shiga zaka gan su barkatai, sai wanda ya maka zaka dinga zaba kana saukarwa. Sa'annan kuma duk sababbin da za su fita ma sai dai kaga ana zubo su, babu ruwanka da sake zuwa wajen wani ya tura maka fim, sai dai ma in ka sauke ka dinga tura ma wasu. Gaskiya wannan hanya ce mai daɗi kuma mai sauki ta samun fina-finan Indian Hausa daga kowanne kamfani.